waɗanda aka yi musu aiki aka cire musu fibroid, da wanda suke ƙoƙarin a yi musu aiki a cire fibroid, da waɗanda suke tsoron kada fibroid ɗinsu ya girma ta kai ga an musu aiki. Ga wani haɗin magani wanda da izinin Allah idan an miki aiki kina fargabar kada ya dawo, ba zai dawo ba. Idan kina da shi an sa lokacin yi miki aiki, to da izinin Allah zai narkar da shi. Idan kina fargabar kada fibroid ɗinki ya girma ta kai ga an miki aiki, wannan maganin yana magance matsala na fibroid da abin da yake haddasar da fibroid da abin da ke iya sawa fibroid ya illata mahaifa. Da zarar kina ɗaya daga cikin waɗannan, maza ki je ki nemi garafuni da saiwar zogale da kanumfari da girfa, ki haɗe su gu ɗaya, ki riƙa tafasa su kina shan ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da daddare. Da izinin Allah duk girman fibroid zai narkar da shi.